أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى ربكم حق التقوى، فإن التقوى خير زاد المؤمن يتزود بها للقاء ربه في يوم عظيم، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. عباد الله، موقفان عظيمان يقفهما العبد بين يدي ربه سبحانه وتعالى، أحدهما في هذه الدار الدنيا، والآخر يوم يلقى الله يوم القيامة. أيها الإخوة المؤمنون، يترتب على صلاة المؤمن الموقف الأول للدنيا فلاح لعبد، وسعادته للموقف الثاني، ويترتب على فساد حال العبد في الموقف الأول ضياع أمره وخسرانه الموقف الثاني. أيها الإخوة المؤمنون، فما هما هذان الموقفان حقيقة؟ والموقف الأول الذي يقفه بين يدي الله تعالى في هذه الحياة هو هذه الصلاة التي فرضها الله تعالى وكتبها على عباده وافترضها عليه 5 مرات في كل يوم وليلة. ومن حافظ عليها واهتم لها وأداها في أوقاتها ومع جماعة المسلمين بشروطها وأركانها، هان عليه وسهل أمره في الموقف الثاني يوم القيامة بين يدي الله، وأفلح وأنجح. وأما من استهان بهذا الموقف أي بصلاته ولم يعتني بها ولم يهتم لها ولم يواظب عليها ولم يحافظ على أركانها وشروطها وواجباتها، عسر عليه موقفه يوم القيامة. أيها الإخوة المؤمنون، ومن هنا نفهم أنه يجب علينا جميعا أن نتقي الله سبحانه وتعالى في هذه الصلوات، فهي صلة بين العبد وربه، فهي علامة وبرهان على صدق عبوديته هذا الإنسان لربه تبارك وتعالى. قال أبو هريرة رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته، فإن صلحت فقد أفلح، إن فسدت فقد خاب وخسر. أيها الإخوة المؤمنون، إن النظر إلى ما عليه بعض الإخوة المسلمين من التهاون بالصلاة والتفريط في أدائها وعدم الاهتمام بأمرها، وكأنهم لا يعلمون أنهم أمام الله تعالى حين دخلوا في الصلاة،
فهذا يجب أن يحكم على نفسه بالخسران في الموقف الثاني يوم يلقى الله تعالى، وهناك يندم حيث لا ينفع الندامة. قال تعالى: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. فاتقوا الله عباد الله، واحذروا عقاب الله تعالى ونقمه، فإن كثيرا منا لا يدركون أهمية هذه الصلاة في الإسلام، وهي من أهم أركان الإسلام بعد التوحيد، ولذلك ذكرها القرآن الكريم في عدة أماكن أكثر من غيرها من العبادات. فأين المستعجلون في صلاتهم؟ وأين المؤخرون لأوقات الصلاة من أجل الكرة؟ أين النساء اللاتي تؤخرن الصلاة من أجل طبخ الطعام أو لمشاركة أخواتها في الأفراح؟ أين هؤلاء كلهم من هذه الصلاة؟ أين من يتشاجر في المسجد؟ وأين من لا يتم الصفوف؟ أين وأين وأين؟ فاتقوا الله، إن الله خبير بما تعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Nous remercions Allah pour tous les bienfaits qu'il nous accorde nuit et jour. Nous le louons et nous attestons également qu'il est unique à être adoré. Nous témoignons que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est son serviteur et son messager. Que la paix, le salut et la miséricorde d'Allah soient sur lui, soit également sur sa famille et sur tous ses nobles compagnons. Mes chers frères en islam, craignons Allah. Nous devons craindre Allah où que nous soyons dans cette vie. Et nous devons prendre provision de la crainte de Allah pour le grand jour qui nous attend. Ce jour-là, l'homme fuira son frère. Il fuira sa mère et son père. Il fuira sa femme et ses enfants, parce que ce jour-là, ce qu'il a en lui a fait qu'il n'a plus le temps pour autrui. Que Allah nous préserve du châtiment de Allah le jour de la résurrection. Mes chers frères en islam, 2 stationnements devant Allah. Nous allons nous tenir debout 2 fois devant Allah. Une première fois ici-bas, dans cette vie,
Nous allons nous tenir debout devant Allah. Il est devant nous, même si nous ne le voyons pas. Et le jour de la résurrection, c'est la deuxième fois où nous serons debout devant Allah subhanahu wa ta'ala. Ici-bas, lorsque nous sommes debout devant Allah, nous sommes en train de nous adresser à Allah. Nous sommes en train de l'invoquer. Si nous le faisons bien, si nous nous mettons bien devant Allah, si nous nous adressons à Allah bien, avec humilité, avec foi, alors cette façon de nous tenir debout devant Allah ici-bas va nous permettre de nous faciliter la tâche lorsque nous serons devant Allah le jour de la résurrection. Puisque c'est 2 fois que nous serons debout devant Allah. La première fois ici-bas et la seconde fois devant Allah le jour de la résurrection. Si nous nous portons bien, comme je viens de le dire, lorsque nous sommes devant Allah ici-bas, si nous nous portons bien, avec respect envers notre Seigneur, avec humilité envers notre Seigneur, humblement, dignement, avec foi et croyance en Allah, cela va automatiquement nous faciliter la tâche. Cela va faire que le jour où nous serons debout devant Allah, le jour de la résurrection, Allah va nous accepter. Allah va nous pardonner. Allah va venir à notre secours. Mes chers frères en islam, mais comment nous allons nous tenir debout devant Allah? Où et quand et comment? Mes chers frères en islam, la prière, la salat, lorsque le musulman se tient debout pour prier, pour observer les prières prescrites, les prières qu'on l'a prescrites pour qu'il puisse adorer Allah, les 5 prières journalières, la prière de Juma, la prière de Eid, les prières surrogatoires, celle de la nuit ou celle du jour, lorsque nous respectons les conditions de prière, lorsque nous observons ces prières, comme le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a montré, humblement, dignement, avec foi, lorsque nous prions à l'heure, lorsque nous prions en groupe, lorsque nous prions avec concentration, lorsque nous prions bien devant Allah, ici-bas, automatiquement, cette façon de faire ici-bas devant Allah va faire que nous allons gagner. Nous allons profiter du bien et du bienfait de Allah le jour où nous allons nous tenir devant lui. Mes chers frères en islam, la prière est la plus grande façon de démontrer à Allah notre foi et notre croyance. Lorsque vous rentrez en prière, sachez que vous êtes en communication directe avec votre Seigneur sans interprète. Tout ce que vous êtes en train de dire, vous êtes en train de vous adresser directement à Allah. C'est ça la prière. Cette prière appelée as-salat, dont plusieurs d'entre nous ne prennent pas d'importance. Ils la font tout simplement par habitude. Ils ont l'habitude de prier. Il est l'heure, allons prier. Et nous prions comme bon nous semble, sans sentir en nous la présence de Allah, alors qu'il est là.
et il communique avec nous. Tout ce que nous disons en prière, il écoute et il répond. Mais seulement nous ne le voyons pas et nous ne sentons pas les réponses qu'il donne. Nous ne les attendons pas. Il est là. Mon cher frère en islam, lorsque tu pries, sache que ton Seigneur est devant toi, même si tu ne le vois pas. Et que cette façon de prier tous les jours devant ton Seigneur fera de toi celui qui va gagner le jour où tu seras devant Allah seul, le jour de la résurrection. C'est pour cela, tu dois bien prier. Tu dois prier normalement, avec les conditions de prière qu'on nous a montrées, avec la façon de prier que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam t'a montré. Un hadith rapporté par Abu Huraira, que Allah l'agrée, il a dit, j'ai entendu le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam dire, la première des choses que l'homme aura à faire face devant Allah le jour de la résurrection, la première question est la première des choses qu'on va investiguer auprès de lui. Et au jour de la résurrection, parmi toutes les œuvres qu'il a commises sur cette terre, la première de ces choses-là, c'est la prière. Et cette prière, si elle a été bien faite, alors il a gagné toute sa vie et il a réussi. Mais si malheureusement, selon le prophète sallallahu alayhi wa sallam, si cette prière est mal faite, si cette prière est mal observée, alors ce prière, ce croyant a perdu toute sa vie et il vient de perdre tout ce qu'il a fait sur cette terre. Les autres formes d'adoration seront vaines. Il ne va plus les avoir, il ne va pas les gagner, tout simplement parce que il a omis de bien se tenir devant son Seigneur, le très haut, le très miséricordieux. Mes chers frères en islam, si la prière bien faite va nous aider le jour de la résurrection, mais qu'est-ce que nous sommes en train de faire dans nos prières? Malheureusement, nous voyons bon nombre d'entre nous observer des prières à leur façon, avec négligence, avec retard, sans compléter les rukus, les sujoud, sans concentration, les conditions de prière ne sont pas réunies. Bref, nous prions mal. Nous prions comme bon nous semble, alors que nous sommes devant notre Seigneur. Si le musulman prie mal, qu'il se juge lui-même qu'il est en train de perdre toute sa vie et qu'il perdra également le jour où il sera devant son Seigneur. Allah nous dit, ce jour-là, celui qui s'est mal comporté sur cette terre va mordre ses doigts à cause de l'échec qu'il a eu. Il dira, oh, si je savais, je devais suivre les instructions du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et suivre sa voie. Craignons donc Allah, mes chers frères en islam. Lorsque nous sommes en prière, prions convenablement. Prions comme nous a enseigné de prier, avec concentration. Laissons tout ce qui est devant nous sur cette terre. Laissons nos préoccupations, parce que la prière est le pilier le plus important de l'islam après le tawhid, après le shahadat Allah ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. C'est la chose la plus importante chez les musulmans.
C'est pour cela, même dans ce monde, même les non-musulmans reconnaissent que c'est le musulman qui prie réellement. Parce que ce n'est pas une fois par semaine, ce n'est pas une fois par jour, mais c'est 5 fois par jour. Alors pourquoi cette façon de prier, mes chers frères en islam, avec amusement, avec retard? On ne peut pas prier en groupe. On prie tant qu'on veut, l'heure qu'on veut, à cause de la télé, de les regarder, des foot, des matchs. On préfère même ne pas prier à l'heure et ne même pas prier à la mosquée. Oui, c'est ce que nous sommes en train de faire. La prière en nous, en fait, n'est rien. Elle n'a pas de considération, elle n'a pas d'importance. Nous prions comme nous voulons. Les femmes, quand elles vont dans des cérémonies de mariage ou de baptême, elles ne vont pas prier également à l'heure. Ou lorsqu'elles sont en cuisine, en train de préparer, elles ne vont pas prier également à l'heure. Voilà. Certains, quand ils rentrent dans des mosquées, ils ne veulent pas compléter les sofs. Certains se bagarrent même à la mosquée. Certains arrivent même à insulter les gens. Certains ceci, certains cela. Il n'y a même pas de respect lorsque nous sommes en prière. On ne respecte pas notre Seigneur. Comment est-ce que Allah va accepter nos prières? Pour que le jour où nous serons devant lui, pour qu'il nous juge, cette prière est la première des choses. Lorsqu'elle est mal faite, c'est fini. On condamne le croyant, on condamne l'homme et on lui dit vas-y dans le feu. Mais si la prière est bien faite, on considère que les autres choses seront considérées. Allah nous dit, il y a des hommes, il les appelle des hommes, alors que même des femmes sont considérées ici comme des hommes à cause de leur ferveur de la foi, de la puissance de leur croyance. Allah dit, ces hommes-là, leur commerce, leur vente ne les empêche pas, ne les détourne pas de se rappeler de Dieu, de prier, de donner de la zakat. Pourquoi ils prient bien dans cette vie, ces hommes-là? Pourquoi ils donnent de la zakat, ces hommes-là? Pourquoi? Allah nous dit, yakhafuna yawman, parce qu'ils ont peur d'un jour qui arrive. Voilà pourquoi ils prient bien et ils donnent la zakat, parce qu'ils ont peur d'un jour qui arrive. Ce jour-là, yatakallabu fihi al-qulub wal-absar. La peur va gagner et les esprits et les vues. Les hommes auront peur parce que Dieu va démontrer son pouvoir visiblement et les gens verront ce que c'est que Allah notre Seigneur. Mes chers frères en islam, ceci dit, faisons extrêmement attention lorsque nous sommes rentrés dans la prière. Prions avec concentration et prions convenablement comme le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nous a montré. Muna godiya ga Allah, Ubangiji mai kowa da komai. Muna wa Allah godiya da yawan baiwa da ya mana. Mun shaida shi kaɗai ne abin bauta da gaskiya. Mun shaida shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, manzonsa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, iyalansa da abokansa da waɗanda suke rike da sunnansa, waɗanda suke taimakawa yaɗuwarta. ‘Yan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah. Mu sa tsoron Allah a rayuwarmu a ko'ina muke kuma a kowane lokaci. Mu ji tsoron Allah, mu yi guzuri da tsoron Allah saboda tafiyan da za mu yi lahira. Wannan ranar babbar rana ce, in ba ka da tsoron Allah tare da kai, ka yi hasara. Allah ka tsare mu. Idan akwai tsoron Allah tare da kai, ka tsira. Domin rana ce, mutum yana gudun ɗan uwansa, ya guji uwarsa, ya guji ubansa, ya guji matarsa, ya guji ‘ya'yansa. Me yasa? Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowane mutum ɗaya a cikin mutanen da suka taru gaban Allah,
abin da ya zo da shi ya ishe shi, kayansa ya ishe shi nauyi, bai iya kula da kowa. Allah ka sa mu tsira a wannan ranar. ‘Yan uwa musulmi, tsayuwa biyu da bawa zai yi gaban Allah, duniya da lahira. Wuri biyu mutum ya tsaya da Ubangijinsa Allah maɗaukakin sarki. Da farko ya yi wannan tsayuwa gaban Allah daga shi sai Allah a duniya. Tsayuwa na biyu ya tsaya gaban Allah daga shi sai Allah amma a lahira. Ya ku ‘yan uwa musulmi. Tsayuwan farko da mutum zai yi tsakaninsa da Allah a duniya, idan wannan tsayuwan ta yi kyau, ya samu dacewa da wannan tsayuwa, Allah ya sa masa albarka, Allah ya yarda da shi, Allah ya karɓi tsayuwan da ya yi, to tsayuwar da zai yi da Allah gobe kiyama zai zo masa da sauƙi. Amma idan wannan tsayuwa da zai yi da Allah a duniya bai yi wannan tsayuwar da kyau ba, ya yi ta a walakance yadda ya ga dama, har Allah bai karɓi tsayuwansa ba, ya yi fushi da shi, to gobe kiyama tsayuwa na biyu da zai gaban Allah, zai yi kuka, zai yi nadama inda babu nadama, zai yi hasara kuma zai taɓi. Allah ka tsare mu. ‘Yan uwa musulmi, wani irin tsayuwa ne? Tsayuwan farko a duniya lokacin da kake sallah. Sallan gade da karena, sallan gade da kake yi yanda ka ga dama, sallan gade da kake yi babu sharruɗa, babu rukunai, yanda ka ga dama ta zama maka al'ada ba ibada ba, kake walakanta ta, ka yi ta yanda ka ga dama, wallahi ita ce gobenka, ita ce gobenka fa, ita sallan ga, wallahi ita ce gobenka. Shi yasa kai sallah da kyau, kai sallah akan lokaci, ka jika rukunan sallah, kai sallah tare da jama'a, kada kai wasa da sallah. Wallahi kana magana da Allah ne, baka ganin sa kuma baka jin abin da Allah yake faɗi, amma kana saduwa ne kai tsaye da Allah, babu wani na uku tare da kai. Allah yana jinka, yana kallonka. In ka gane, wallahi har Allah ya amince da kai, to shikenan ka ci nasara a rayuwarka duniya, kuma gobe kiyama saduwan da za ka yi da Allah, za ka ga Allah zai nuna maka karimci da gafara da rahama da tausayi da jin kai. Na gane kamana, lokacin da kake duniya, ai tsayuwan da kake yi gabana kana yi da natsuwa ne, da tsanaki, da kwanciyar hankali, da girmama ni. Yasa yau ni ma zan nuna maka ni mai girmamawa ne, ni mai darajawa ne. Ya ku ƴan uwa musulmai, yasa Abu Huraira, sahabi Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa farkon abin da za a yi wa bawa hisabi a kansa, farko in an tayar da shi ga Allah, farkon abin da Allah zai bincike shi daga cikin ayyukansa duka ita ce sallah. Wayo, idan sallansa ta yi yanda aka ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in sallansa ta yi kyau to ya tsira, ya yi nasara. Duk sauran aikinsa ko akwai kurakurai a ciki za a duba a yafe masa, saboda mai sallansa ta yi kyau, ya yi tsayuwa gaban Allah da girmama Allah. Annabi ya ce, in ko sallansa ta lalace, to ya sani ya yi hasara ya taɓe, ya yi hasara ya taɓe. ‘Yan uwa musulmi, to sallah kenan fa ake magana a kai, wai ita ce komai namu a duniya. Yaya mu muka ɗauki sallah, yaya mu muke yin sallah, ina wagga sallah tamu bata kai a kai ta kasuwa ba, ba ta da wani kima, ba ta da wani daraja, ba kulawa da sallah, ba yin sallah akan lokaci, ba a tsare natsuwa na sallah, ba a kulawa da ita, ana yin ta ne ko ta yaya, alhali kuma ita take shirya maka tsayuwar da za ka yi gaban Allah. Gashi nan kuma baka yi tsayuwar da kyau ba,
baka yi ganawan da Allah da kyau ba. Yasa kai da kanka yanda kake sallah, kai wa kanka hukunci a duniya abin da ke jiran ka gobe kiyama. Daga sallanka, in dai ka san kana sallah da kyau to albishirinka. Amma in ka san sallanka ba ta da kyau kuma ka fi kowa sani, ka rena ubangijin, ka rena kanka, wai ka rena ubangijinka. Kai sallah lokacin da kake so, kai sallah yanda kake so. To Allah yana gaya mana wata rana tana zuwa da kake wasa da sallah, zaka zo gaban Allah. Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadai. Wannan ranar bawa zai ciza hannunsa, yana cewa ya laitani kaitona, inda na sani ittakhastu ma'ar rasuli sabila, da na rike hanyar da annabi ya bi, da na yi sallah yanda annabi ya ce, da na bi sunnan manzon Allah, da na yi yanda annabi ya nuna. Kaitona, ina ka riga ka kai inda faɗin kaito ma bai amfani. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu dubi yanda muke sallah, ku duba yanda kuke sallah, mu duba yanda muke sallah. Babu tsoron Allah a ciki, ta zama al'ada, an saba, mu je dai mu yi sallah, mu je dai mu yi sallah. Har wani yana tambayan kansa, na koyi sallah kuwa, na yi azafar ko na yi la'asar, ba ta cikin zuciyarsa, ya zama ayyuka ne wanda ya saba yi, kamar yadda yake cin abinci, ko yadda yake shan ruwa, ko yadda yake wanka, ya zama shi al'ada. Malam, kana tsayawa gaban Allah ne fa, ba ka ganinsa yana ganinka, ba ka jinsa yana jinka, yaya za ka ɗauki abin kamar yadda shi abin wasa? Me ya kai ga haka? Duba yadda muke sallah. Malam, mutum zai sallah, wallahi ka gan shi ka san wanga ba sallah yake ba. Da farko kayansa da zai sallah daƙun masu dauɗa, masu wari, kuma wanda bai yadda ko wani babba ne zai je wurinsa ya shiga wannan kayan, mu aje wannan gefe, alwalan ma da ya zo da ita, Allah ya ma wannan alwalan rahama. Mu zo mu duba a tsayi wanda zai yi, in masallaci ne mai zuwa ya sallah, an yabe shi, amma ya zo masallaci ya yake sahu, bai so ya cika sahu. Da ka gaya masa sai ransa ya bata, me yasa za ka gaya masa? Wani fada zai ya masallaci, wani kyaman wanda zai sallah kusa da shi yake, bai son ya haɗa ƙafafuwa ko kafaɗa da ɗan uwansa. Wani ba zai zo masallacin ba, kuma ba zai sallah akan lokaci ba, saboda akwai ball da zai duba a tele. Saboda haka ya gudu ya bar masallaci. Wayyo kai, abinda za ka tsaya gaban Allah a girmama ka gobe kiyama shine kake wasa da shi haka, saboda ball ka gudu, saboda ball ka gudu. Wanda ya zo kuma ya yi gau. Akwai wanda zai zo yana duba lokaci, kai har yanzu ko ba ku yi sallah ba, yana matsa muku ku yi sallah ko da lokaci bai yi ba. Bai san darajar sallah ba ne. Ina mata an je buki, wallahi ba za su yi sallah ba, sun sara azafar suka tara la'asar, ai magana wai karan gidan nan bai da haske, waye kai ki wurin? Allah ba zai yafe miki ba, kin ginkita lokacin sallah kawai wai saboda ita kayanta menene da menene. Akwai wadanta shiga ta madafa tana girki, tana kokari wai ta gama da huwan gaba ɗaya, sa'an nan ta zo ta yi sallah. Wayyo ke baki san abin da ke jiran ki ba. Jama'a, wani irin sallah muke yi? Wannan wani irin sallah ne? To Allah ya yabi masu sallah, ya yabe su, ya ce mazaje ne. Wallahi ko da mata ne Allah ya ba su sunan mazaje. Allah ya ce rijalun, wa'ansu maza ne, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakat. Bai shagaltar da su kasuwanci, bai ɗauka musu hankali, bai sa su yi wasa mai kasuwanci da harkokin da suke na yau da kullum, bai sa su yi wasa da ambaton Allah da sallah da zakka, da sallah da zakka, da sallah da zakka. Duk abin da ke duniya bai shagaltar da su. In lokacin sallah ya yi firif sun yi sallah, lokacin ba da zakka ya kai duk za su bayar. Me yasa?
sun san cewa sallan da suke yi su da Allah ne, suna gaban Allah ne, kuma akwai tsayuwa na gaba, ya khafuna yawman, suna tsoron wata rana da take zuwa, za su tsaya gaban Allah, wannan ranar tatakallabu fihi alqulub wal absar, kiraza da zukatansu da ganinsu da idanuwansu duka zai juye saboda tsananin tsoron da suka shiga ciki. Kada wannan tsoro ya same su, shi yasa suke sallah, suke bayar da zakka yadda ya kamata. Wanda kuma yake son ya haɗu da Allah gobe kiyama, Allah ya fushi da shi ya jefa shi wuta, to yayi wasa da sallah. Allah ka tsare mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka karbi sallolin mu, ka karbi ibadun mu, ka sa mu muna masu sallah cikin nutsuwa, ka sa mu yi sallah wanda zaka karɓa, ka sa mu irin sallan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. Ka yafe mana kurakurai, ka yafe mana laifuffukan mu na baya, ka sa wanda zamu yi ayyukan da zamu yi gaba ya dace da abin da kake so. Ya Allah, muna roƙon ka gafara, kai mana gafara, ka ƙara gafarta mana don kai ne mai gafara. Yau bukatunmu na yau da kullum Allah ka biya mana, abin da ya gagare mu yafi karfin mu Allah ka sa mana hannu, Allah ka ƙara mana imani, ka sa mu rayuwar mu albarka, da mu da iyalanmu da 'ya'yanmu da al'umma annabi. Allah ka sa rayuwa yayi kyawo fiye da yanda yake ciki a yau. 'Yan kasuwa Allah ka sa musu hannu, talakawa ka azurta su, mata Allah ka ƙara ba su haƙurin zama da mu, mu kuma Allah ka ba mu abin da za mu kula da su. Mara lafiya Allah ka ba su lafiya, wanda ke da lafiya Allah ka ƙara musu lafiya. 'Yan uwayenmu da suka ci gaba suka je lahira Allah ka ji kansu, ran da za mu cika Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da musulunci, Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. 'Yan uwayenmu musulmai da suke fama da 'yan ta'adda Allah ka kare su, Allah ka kare mu, ka kare su, ka kare kasashen musulmai daga 'yan ta'adda da barayi da 'yan fashi masu kashewa. Allah ka kashe su, masu hallakar da mutanenmu Allah ka hallakar da su, Allah ka wargaza su, Allah ka tona asirinsu, ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ko'ina musulmi yake. Allah ka sa ƙasar mu Togo ka ƙara mana zaman lafiya, hanyar neman abincin mu Allah ka sa mana albarka. Ya Allah, muna roƙon ka sauƙi da kwanciyar hankali da walwala da zaman lafiya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم أذل الشرك والمشركين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.